Char uba. Kaga yaron ga karatun Qur'ani yake cikin bai. Baba lafiya? Lafiya baba? Ina lafiya ko? Ba ka jin dan banzan yaro can karatun Qur'ani yake cikin bai. Karatun Qur'ani? A'a, baba ai ba karatun Qur'ani bane, waƙe ne yake. Kamar ya waƙe. Wallahi waƙe ne baba, saurara ka jiya. Jaro, a radon Allah shekara ta 60 ko ita ne ka karantawa cikin sallah. Subhanallahi baba, shekara nawa? 60. Lalle baba akwai matsala, wallahi waƙe ne yake. Waƙe ne yake baba. Waƙe? Waƙe ne yake. Waƙe? Waƙe ne yake baba, saurara ka jiya waƙe ne. Kai ma dan ban